suka samu nasarar kame matan nan mai suna Sayyada Sadiya Haruna wacce aka fi ganin ta a shafukan sada zumunta, amma a wannan karo hukumar Hizba ta ce ta fuskanci cewar Sayyada Sadiya tana sanya wasu hotuna na batsa, hakan kuma yana jan hankalin al'umma. Da haka hukumar Hizba ta ga babu abin da ya dace face ta sa ta a cikin wanted list. Kuma Allah cikin ikonsa sai gashi da yammacin yau Sayyada Sadiya ta faɗa hukumar yan Hizba. Ana ma sa ran za a gurfatar da ita ne a kotun da ke harabar hukumar Hizba, amma kuma a wani tudu a wani gangare sai aka ji cewar hukumar Hizba ta danka Sayyada Sadiya a hannun jami'an 'yan sanda. Haka ne ya sanya filin inda ranka ya kokarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa kan zargin da hukumar Hizba ta yi wa Sayyada Sadiya da ma jin matsayin kotun da za a mika ta, amma har yanzu bai magantu ba. Amma dandalin sada zumunta wani waje ne da shi ma za a yi mutane tambaya a ranar alkiyama a kansa, saboda wasu sukan yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, wasu kuma aka san haka. A bangaren mu na neman taimako kuma filin inda ranka ya karɓi takardar. To, assalamu alaikum jama'a, suna na Haruna Salisu Cizo. A wannan labarin yanzu ake tura min da shi ake tambaya na akan cewa an ji labarin cewa hukumar Hizba da 'yan sandan jihar Kano sun kama Sadiya Haruna. To, jama'a, ku sa Sadiya Haruna a cikin addu'a. Kuma sa Sadiya Haruna a cikin addu'a. Sannan kuma mana kira da gwamnatin jihar Kano a duba wannan lamari, saboda Sayyada Sadiya Haruna na farko idan ta yi wani laifi wanda bai kamata ba to a yanke mata hukunci daidai da abin da ta yi, saboda yanzu wasu suna cewa wai an kama ta ko ta yi menene to ni da ba zan faɗa abin da ban sani ba, to ban dai sani ba. Don haka Sayyada Sadiya Haruna tana buƙatar addu'a gare mu. Allah Ubangiji ya sa wannan abu da ya faru da ita ya zama mata alkhairi duniya da lahira. Warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka san ni ce ta ku Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa Madam Serious akan business ɗinta. Wannan shine our one and only breast side effect and it's very affordable. It's just 10,000 naira. So this is my facial cream. That's idan an zo bangaren skincare products. This is our facial cream from Queen Sadi Skincare. All our product is tested and trusted. We are here in Kano State, Kabuga Gadangabi Complex, Floor 2, number 19D. If you are not in Kano, you can feel free and place your order in any of our products with this number 08063303709. Kada ku bari a ku labari, idan kai order, you will receive your order. So kamar yadda nake gaya muku, idan ba kya Kano, you can feel free and place your order with this number 08063303709 and you will receive your order within 24 hours. Idan kana Kano ne ba ka so ka zo shagon mu, we can deliver it to your doorstep akan 500 naira. Idan kuma ba ka Kano, Abuja da dai sauransu Maiduguri, Gombe, delivery fee is just 1,000 naira. Idan kana Lagos, Ekiti, Edo da dai sauransu is just 2,000 naira delivery fee. Sannan kuma ga the series of my beautiful lips, that's our one and only pink lips from Queen Sadi Skincare. It's very affordable. It's just 2,000 naira. The pink lips. Kada ku bari abaku lamba. Bye bye. To, wannan da shi ya kare da kalayi can ya kare Allah bai zo ka fice musamman matan aure an dace su za ta ba ku hakuri ba ya hakuri za mu samu an gane karshen kofin mutum har sai ya samu to shi kenan da kan wannan mai bulu ga mata da gida dan maka balayin manya nan ai yaran mu a wanga ba gama da yaran mu an zo kare ga layin manyan nan daga dai sai mu kai ga dai a fara bidiyo kan ba a so yake ko je ne
shi ne kawai lai gashi madan Allah abu yana yi to hakan ma aka mutu wa yaran mata shi ne duk lokacin da wani ya matsa motar aikin ba zai kai a ringa kula bara masu dawowa fa yawa sai da masu dawowa babba ya daɗe kare Kale shiga gawa ga babana